yanzu idan kana son ka sai iPhone 11 dai daga cikin wayoyi da ake kira iPhone 11 wannan wayar da misali ake sayar da ita ko abin nan, ran da ka fara sawa a ranka cewa za ka sai iPhone 11 za ka fara ganin mutane ashe akwai waɗanda suke da ita. a san ko an gane misalin da nake faɗa. Amma yanzu baka taba sa iPhone 11 a ranka ba za ka taba ganin ta ba. An bayyanci wannan misalin? Yayin da misali a ranka ka yi tunanin cewa waɗansu kalar shiga ko yadi ko wani abin ake yi, kawai za ka ga mutane ashe an fara kuma wannan shigar, sai kai ma wato da yanayin ɗinkin da yanayin salon da yanayin waɗannan abubuwan sai ka ji ka fara ganin mutane sun fara abin nan din, amma baka sa ranka ba ka gani ba. An sani ko wannan ni idan ka mai da hankalinka kan cewa wani abu za ka gan shi to za ko ka gan shi, amma idan baka sa ba za ka gan shi ba za ka gan shi ba. Shine wa man yastafif yu'iffu Allah. In ka ɗauke idan ka baka gani ba za ka gani ba, ko ba zai dame ka ba, kuma sai ga rayuwa ta yi maka daɗi. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, ina jin na faɗi kissarsa cikin Abu Muslim al-Khawlani, tabi'i ne wanda shine har sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa na so in ga wannan domin in sumbace shi, wanda aka jefa shi a wuta bai kone ba. Na taɓa kawo wannan jin kissarsa ko abin nan. Wato yana zaune da shi da matarsa, yanda yake da matsayi da mukami da wato yanda ake girmama shi a cikin tabi'ai saboda nagartarsa da kuma matsayinsa da iliminsa. Sai zamanto Abu Muslim al-Khawlani bai damu da irin rayuwa, yana son ya rayuwa irin ta wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, babu ne wani abin duniyan nan ba sai ya tara ba, kuma haka yake da shi da matarsa, kuma ana zaman lafiya kullun cikin aminci cikin jin daɗin rayuwa. Kwatsam sai wata ta shigo gidanta take ji a yanzu duba gidanku, duba ɗan ɗakin da yake ciki, duba yanayin yadda yake rayuwa, duba kayanki da yake ciki. Yanzu kamar matsayin Abu Muslim al-Khawlani wanda idan yayi wa Muawiya, lokacin Muawiya ne ibn Abi Sufyan, yayi wa Muawiya wallahi in cika garin nan za a yi da kaya, Muawiya zai cika saboda shi. Amma ke yanzu kin zauna kin ƙi yin kaza, kin ƙi yin kaza, kin ƙi yin kaza, alhalin za ki iya yi. Shi mijinkin ba mai da hankali kika yi ba ki zamantowa, amma hana rayuwar da kuke ai ba rayuwa ba ce. Tana fita sai Abu Muslim al-Khawlani ya dawo, ka'idarsa yana da wajen shigowar kamar soro uku ne a cikin gidan nasa, irin soro da muke na da, zai shiga nan zai shiga nan, to in ya shiga na farko zai kabbara, ita kuma za ta yi kabbara, idan ya shigo na biyu ta yi kabbara ya kabbara, har ka dai har su zo irin zama dai irin na jin daɗi, irin wato za ka iya cewa kamar su kalmomin soyayyar su shine tuna Allah, saboda muna tare an haɗe manufa Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu. Saboda haka da ya dawo bayan wannan matar ta zo sai ya kabbara, sai ya ji shiru, sai gaban sai fadi. An tana za ka yi tunanin rashin lafiya, za ka yi tunanin mutuwa, za ka yi tunanin bata nan. Ya ƙara yin na biyu babu, ya ƙara yin na uku babu, sai ya shigo gida sai kuma ya ganta a zaune lafiya. Sai ta ji ai kaza yanzu wannan yanda Allah ya maka kaza ya ma kaza, mu zo mu zauna cikin wannan rayuwa kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, abinda bata taba gani ba, wata bata taba gani ba, wata ta sa ta gani. Shikenan sai ya ce wallahi wannan ba tunaninki bane, wata ce ta zo ta gaya miki, kuma duk wanda ta gaya miki wannan Allah ya makantar da ita. Yan mintuna sai ga wannan matar an riko ta an shigo da ita a makanci, saboda ta san addu'ar sai, saboda yana daga cikin wanda idan suka yi wa Allah addu'a yanzu kuma zai amsa masu. Saboda kaga yana da makamin da ita matar ma da ta tambaye shi wannan da ya fi, dan in ya cewa Allah arzita mun arziki wanda babu iyaka, ya fi alkan ya je wajen Muawiya radiyallahu ta'ala anhu ya ce ba mu. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.